Salmanu, in za ka yi gyaran wuta, ja a ja. Kar ka manta baki a baki. Ya bawon Allah ya nazari ya maka yawa. A kowane lokaci sai kai ka karkata kai. Dan ustaz ba dai a maka aiki ba yayi kyau kuma ka sallame ni. Masha Allah, masha Allah. Alhamdulillah. Ta ya kawo. Alhamdulillah. To sallame ni. Bawon Allah sadakin naka zai kai kamar nawa? Ka bada 500 kawai dan ustaz. Ya haƙuri, a taimaka mana cikin ikon Allah. Zan baka 200. Kai dan ustaz kawo to ba damuwa. To shi kenan. Amma dan ustaz akwai wata waya anan. To zan gyara maka ita saboda in ka danke ka. Tunda wannan wuta ka abashi subhanallah, abashi haka dan Allah. Dan ustaz kenan. Ku kuna da tsoro wannan aikin mu ne. Ka bari idan ban gyara maka wannan waya ba ka danke ka. Zaka ji a jikinka. Don Allah bayan Allah zan iya roƙonka. Zan to don Allah don Annabi kai ya haƙuri ka bar wannan waya haka ta da hadari. Wallahi sai na gyara. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. You think say they wise? Malam shi ne ce maka. Akala. Akala mu. Menene? Madara. La hawla fi shay'in min dhalik. Akala mu. Wai ka. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Wai ka inji ne jan ko menene? Ka inji ne jan ko menene? Ai ka ci abin da fa 500 malam. Alhamdulillah. La fi shay'in min dhalik. Salame na tafi. Ha ba. Malam to ko kai barawo ne amana sallame ka yanzu ba. La ilaha illallah. Ban gane ba ka sallame ni ba. Wannan ibtila'i ne ya shigo ciki dole ne dama sai Allah ya sai wannan abu ya faru.